ai ban ma yi ba da aikin to yau da safe in ya zo an san abin da zai yi ma fenti din wallahi sai ya ƙara kwana ɗaya da yan wahala ne yanzu za su kama alama duka ba sauki ba wani babanka ya za ka mai magana kuɗi ba gama aiki ba ko da kuɗin ka yake so ka siyo kayan aiki so musu to ni ba na siya yana kokari ba na manta sunan shi wanda dai muke wani wai sama nashi ne kenan dan ya ce mun na wallahi ya mun magana ya kawo bai dawo ba ko mai gidan ko shi din duk wanda aka gaya ma ni wallahi a inda ba ku a ya yauda ga kanshi wallahi shine ba kuɗi sannan kuma inda aiki tare sai dai possible ba da ta possible an ba da aiki kawai a kawai a wannan da aiki nuna kwana na nawa a nuna tun da yake shiga ba can fa ya gama faɗa ba ya san dautin bakai ga yara kai a riga shi kai amma akwai sabo ya bakare ba dama suna yi mai shan wannan abin kallon ni na sai buda ya nuna aikin nan ya riga wasu duka a nan aka yi wannan karfen nan nashi suke sa to ni kuma gaskiya abin ba zai yi kyau ba zanen shine zai sa kawai danjan zai fita da ba kalan zanen nashi wannan red and black yana zuwa red complete sai ga za a buɗe gonci na nan daga sau ne da kyau sannan je in ɗibo ruwa
Yes. Gida ki cire. Now you want to go see your friend? Okay. Ya dama nufi siyo gawayi sa gaba. Gidan ku baki sai ka garin guga. Da littattafa haka shi zai wanke ya jijji ciwo ya bi takwarin nan ya zamiyo ya yanke. Yanzu mu yayin kai kudin da suka yi asara akan yaron nan kai lokacin wajen mu zai zo ma ai mu muna yanzu wannan kawai bari a kafin gama shi a matsayin shi ne wancan sai an ajiye shi. Yawa dan ba ni malam ba ne muna dan da haka yi a gefen hauki.